duka daga annabi adam ne, duk asalin yan adam daga annabi adam ne. Shi yasa theory of evolution da wasu ke imani da shi a zuwa rika cewa wai halittar dan adam ta faro daga kaza ta zama kaza ta zama, wannan duk hayaniya ne da bankaura. Kuma a ce wai halittar dan adam ma a ce maka wai daga biri ta fara, wallahi bai da asali a addini. Halittar mu daga annabi adam ne, shi kuma daga ƙasa ne, ƙasar kuma bangaren tabo, tabon kuma bangaren laka. Haka Allah ya gaya mana kuma shine imani. A nan muka tsaya, ba za mu ɗauki wani soki burutsu mu ajiye nassi ba. Don haka Allah ta'ala ya halitta mu daga rai ɗaya, annabi adam da matarsa, ya sanya mu ƙabilu kala-kala. Akwai turawa, akwai larabawa, akwai hausawa, akwai fulani, akwai yarbawa, akwai igbo, akwai ibra, akwai kanuri, akwai kaza-kaza, ko ina kaje ga munan kala-kala. Wani in yana maganan sauti kaɗai kake ji, ɗan adam ne irinka, wani ma abokinka ne, amma idan ya canja yare yana magana, wallahi in ka ce ba sai ka fahimta, sai ka fara ciwon kai. Yanzu wani lokaci ka kama tashan China idan ana Chinanci, kawai ka kunna ka ji sai ka ce Allahu akbar, kuma wallahi magana ake, kuma wani yana can ya nutsu, wani ma watakila wa'azi ake masa da Chinancin arama, sai ka ji Allahu akbar, kai kuma in ka tako da kanka sai kanka ya ciwo. In muka zo muna magana da Hausa ko wani yare da muke a nan, wani sai ta mamaki, ta kallon mu yana mamaki, shi ma yana nasa kake gani. Allah ya ce lita'arafu, duka dan kusan juna ne. Kaga wannan iya tabbatar da zurriyatan ba'dha min ba'd, don dukkanin mu tushen mu daga annabi Adam ne. Kuma ya fito karare bayyana mana, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kana alaykum raqiba. Suratul nisa ayar farko. Kaga karare bayyana mana Allah ya halice mu daga ina, min nafsin wahidatin, daga rai kwaya ɗaya, wa khalaqa minha zawjaha, matar daga ran shine Hawwa'u daga annabi Adam, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'an, ay kafiran kenan. Sai aka watsa maza da yawa a duniya da mata da yawa a duniya, amma daga halittar Adam zuwa Hawwa'u. Kuma shine wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin aw taqulu inna ma ashraka aba'una min qabl wa kunna dhurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun. Cikin suratu al'araf aya ta 172 zuwa 173. Kaga duka waɗannan ayoyi suna tabbatar mana halittan daga tushe ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala yayi, shine zurriyatan ba'dha min ba'd.